Allah ji dogo Allah ji dogo Allah ji dogo ba kai abokina ana jiyan garin nan kai kana tsaya kana tumo da wannan shi nan ba wannan ba wasa bane ba wasa ba. a'a kaga wasu marasa aikin yi duniya ke wannan jawan ne gaskiya wai me kai kana safe da wannan jume dare da wannan magariba na wannan jume ba canji isa ba wannan jume Allah asuba na wannan jume ai wai me ke faruwa ne da wannan jume amma ga mana wai wannan jume ni ko bacci nake ina tunanin lawan na jume ka samu da lawan na jume ko kakkaba qur'a ku adana kuma ku ga wani ya kakkaba qur'a sai adana domin yana aikin alkhairi musamman a karamar hukumar mu ta kabo ka gane lawan na jume abokina kana ji fa ina jin sai shine burtsade ka lissafa mun ka calculator dan ba ku iya lissafa a calculator lawan na jume biyu burtsade uku hanya hudu kai bari in ga maka uwa uba duk akwatin mu na kabo gaba ɗaya guda 10 tallafi duk wata abokina kana ba jin ba ina ji akwati ba ka ringa lissafawa da akwati mutum biyu ne muna cikin sannan samu da idan ka dauko kai lawan na dumai kaga jini ba da jini leda haihuwa kai lawan na duma alheri ba zai iya lissafa ba saboda gaba ɗaya kun rikita ni wallahi kun za zuciya ta gaba ɗaya ta malam ku kada mu ƙurƙunku zai taimake ku zai gyara musamman yanzu mu ba yan magami bane ko gaba ko akwai hanyar mu tana nan ya fara ta kuma muna kyautata zaton muna da kai ka ce mun sabuwar hanyar da ake na sabuwar hanyar da ake wannan kurtsatsen shi ya mana wannan asibitin shi ya fara makarantar wannan asibitin ne ya fara a gina shi ne an kuna haka gaba ɗaya kusa jini na ya gaskiya assalamu alaikum wa alaikum assalam